Sadiq, a tunanina yanzu lokaci yayi da zan bayyana wa Khalisat soyayya ta. Dakata Kamal. Wai me yasa kake gaggawa ne? Kakka manta Sadiq, tun muna secondary school kake hana ni bayyana mata sirrin zuciyata. Ya kake so na yi ne Sadiq? Ko so kake sai wani abu ya same ni kana sai Khalisat ta gane ina son ta? Ba haka bane Kamal. Abin da yasa nake hana ka shine yayin da ka bijirowa da Khalisat soyayyarka, zaka rasa soyayyarta kuma zaka rasa alakar shakuwa tsakaninka kai da ita. Dan haka gaba a sannu ta kanta Khalisat za ta miƙo ma soyayyarta. Gaskiya abokina ni na gaji. Kawai ka sama mun mafita, kawai ka ga mun me kamata. Ni kawai yanzu na gaji. To abinda zai iya faruwa akwai wani malami na zan yada ka da shi. Okay? Ka gane? Ta abin da ya kamata kawai zai iya ma. Ka gane? Zan je in same shi kuma insha Allah I'll let you know yanda muka yi da shi zan sanar da kai.